ishe mu wallahi 24 hours kadai ya isa ba za a ƙara jin ƙarar bindiga ba sai ta ma'aikaci a ba mu dama a gani mana ya sa a zo kullun sai dai a ringa ɗauke yaran talakawa ana ɗebe yaran talakawa ana kai su inda aka dama a je a wulakanta su haba menene haka me ake nufi da mu ne dan Allah gwamnati gashi ta ware ma'aikatanta masu yakan mata irin waɗannan mutane mugaye gashi an ware mu gashi muna da yawa akwai sojoji akwai yan sanda akwai sauran mukamai muna da yawa gashi na a ƙasar nan a bani yanci mana an kya ba mu dama mu shiga jeji yan tsirarin mutane su ringa zuwa suna cutar da al'umma ana gani tsirarin mutane ba su da yawa kwata-kwata gaba ɗayan su nawa suke akwai wani abu da ya ce gagar gwamnati ne 24 hours kadai ta ishe mu a ba mu dama a gani a ba mu kayan aiki a ba mu lokaci mu shiga jeji wallahi tallahi 24 hours komai ya tsaya menene amfanin kakin ni ban saka kaki dan in zo in yi kwalliya da shi ba ban saka kaki dan in zo ana nuna ni ana cewa soja ba ban saka kaki dan in ringa samun alfarma a duk inda na shiga cikin jama'a ba ni ban saka kaki dan aji tsoro na ba na saka kaki ne kawai saboda in je in kare haƙƙin al'umma in kare lafiyar al'umma